ba jama'iyya ba ce, ƙungiya ce wacce muka yi ta domin tafiyar da jama'a a ɗora su akan layi shugabanci na kwarai. Shekara guda kenan muna tattaunawa da mutane wanda muke ganin ya dace mu tattauna da su. Wannan mutane ne wanda kafin wannan lokaci ba sa cikin kwakwasiya, kuma har yanzu ma ba lallai kwakwasiya suke ba. Wannan shi ne muka ga ya dace a zo a haɗu a duba abin da ƙasa take ciki, kuma a duba a ga abin da ya kamata, a duba abin da ya dace. Yanzu dai duka baki ɗayan muna cikin jam'iyyunmu, akwai yan pdp, akwai yan apc, akwai yan abga, akwai wanda ma ba su jam'iyyu. Jami'an mu apc bata biya ma yan najeriya bukata kamar yadda aka zata ba, wannan ita ce gaskiyan. To saboda haka hukuncin ko ta gaza ko tana kan kokari dabaran shiga rijiya ya rike ga mai tona. Halin da muka samu kanmu na rashin cin gaba, na tabarbarewan yanayin tsaron, kashe-kashe, tasir da masu gunai na al'ummai da kuma rashin zuwa gona da kasuwancin arewa, wannan ta zama abin damuwa ne gare mu. saboda haka ko ina inda za mu iya samu haɗin kai goyon ba domin a tallafa a fita wannan matsaloli za mu yi shi. Abin ba domin kanmu ba ne, amma don yan Najeriya, don dutse ya wuce kaina zai fari a kan uban kowa. It is a historic day and hour. APC ma a shekarun da suka wuce na baya son da ita a Najeriya ba. A lokacin kankanin lokaci da Allah sa za su samu tasiri suka fito, ana zage su, ana kushe su, ana cewa ba za su iya ba za su yi komai ba, amma idan jama'a suka tashi suka fito suka yi har suka zo suka mulkin Najeriya. Ko PDP kanta lokacin da fito a zamanin mulkin soja, ai ana ganin cewa hatsari ne kace zaka dubi shugaban kasa na soja kace za kwace mulki a hannunsa, amma PDP ta yi shugabanci aka kwata, ko baka ba aka yi mulki ne. To amma yawanci bayan an samu wannan mulki kowa ya manta mafari kuma ba hangen gaba, saboda ka yanzu muna zanne ana nan a warwatse, kuma wallahi tallahi in ba mu gyara abun ba dukan mu ba za mu share ba.